yan kaji tambari, yan kaji tambari sai a gidan saraki, ita jiniya a bar ta gidan masu mulki, dan soja ban kiɗa zan fara aiki, ne ban ma'aiki gadon su balki, ni shi ne na baiwa komai na abin yabo na. Yan dallaji ku taso mu zo muna ta suna, za ku ta har ma'aiki lambai ka Muhammadi na mai girma dan Amina. Ya zaljalala farko da kai na fara, kada dan basirar sarki ka cire lalura, wanken zuciya sarki na tabara, in tsara baiti kuma radadi shine dan Amina manzo na shugabana. Kayyo ruwan salati kun dan Abdallah, alai ka sa sahabai su rike rasula, har ma da shirfa yayan batula, su ne nake bi na sama gurbi, dan su ne jikokin manzo na shugabana. Ya shewa Ahmad Tijjani dan batula, har ma da shehu Jilani ba wakila, Barhama Gausi mai kudi ya bar rasula, ni na bu Gausi mai wanke nafsi da zan fesa babu da tiyan wana sahibina. Assalamu alaikum maulana daga shehu, domin isar sa manzo na mi fitahu, zuciya tana ta kuka kai mata sulhu, da isar habibu ga da ta huku, dai yau bai tukan ma'aiki na shugabana. Shehu sani wallahi na jiyo gare ka, da ban kai na ka karan da fa'inka, jalabi zuba mu domin faɗi magonarka, in zo gabanka in tsara waka domin gaisuwa ga manzo na shugabana. Lale da zuwan ka ba sai lisani, kai ne ɗayan da ba na biyu nuruddini, Allah ya yau batun je ka duba Qur'ani, zaka gane shi ne na habibi ne masoyi kun ubangijin rana kalikina. Mun yi kwalliya ku duba duk jikinmu, an kokala da kalagun maulidinmu, ku fito muna shagali yau a garinmu, don murna samu ta shugabanmu abban faɗa matuhumi na zara nana. Kuma yi rawa mu cashe domin ma'aiki, murna muke ta yi duka muna ta ɗauki, kuma ɗebi shoki mu wasa dan saraki, namijin mazaje mai kyau na saje, dan shi ai wuta da aljanna dan Amina. Kyale ba za ka zo mu yi tafiyar mu, bar dan wawu yadda bai san maulidin mu, bai da rabo ne gurin da shugaban mu, mu mun rike shi ya ba mu yanci a ranar da muke cikin kuna dan Amina. Kai dan da kai nake waye sannadinka, har ma da zaka ce baka san me laulaka, Allah ta shi yake na jan kunnuwanka, ka taho ka gane sirrin gwani ne yake tafiyar da duk lamuranka dare da rana.
yanci ya guje wa kuna. ku ta so mu zo murnar suna za ku ta har ma'aiki labai ka Muhammadu da mai girma dan Amina. Yan kaji tambari sai a gidan saraki, ita jiniya a bar ta gidan masu mulki. Dan soja ban kiɗa zan fara aiki, na yaban ma'aiki gatan su balki, ni shi ne na baiwa komai na abin yabo na. ku ta so mu zo murnar suna za ku ta har ma'aiki labai ka Muhammadu da mai girma dan Amina. Ban ƙara baitukan sai na taka birki, da na kai da Fatima matar Ali Zaki, na yi rantsuwa da Allah dan baka marki, mata ga zaki babban sadauki, zuwan ki yasa a daina yin barna cikin Amina. ku ta so mu zo murnar suna za ku ta har ma'aiki labai ka Muhammadu da mai girma dan Amina. Alhaji muna ta yin murnan haihuwarsa, yan kaura sun to murnan haihuwarsa, yan tudu muna ta yin murnan haihuwarsa, gangara suna ta yin murnan haihuwarsa, yan Abuja sun to murnan haihuwarsa, layin gobra murnan haihuwarsa, yan makwalla sun to murnan haihuwarsa, yan haye suna